shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. A bangaren zababbu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki. Kana kuma muna da waƙoƙi. Kusa na ji ciki na juyawa. Dan gyara su ila tsinka na nunawa. Khadija Hassan Sani shine sunana. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa a wani sabon shiri na Duniyar Nishadi. A har kullum Khadija Hassan Sani ni zan gabatar da wannan shiri, sai dai masu wato kallo da sauraro da fatan za a yi mana afuwa, wato abokin gabatar da shirin wato Abdullah Amdas ya yi nukusani ko in ce wato yana fama da wato rashin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, Allahumma amin. To a yau kamar yadda wato muka saba yin kokarin kawo muku wato al'umma da dama a wannan shiri na Duniyar Nishadi. Yau ma ba mu kasa a guyo ba, domin kuwa muna da babbar bakuwa a wannan ɗakin namu a kuma cikin shirin na Duniyar Nishadi. Yau shirin Duniyar Nishadi zai duba ko zai yi dubi ga abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. Wato yau za mu tattauna ne akan cin zarafin mata, wato mata da kuma fyaɗe ga ƙananan yara, da ma dai ba za a ce ƙananan yara kaɗai ba, da ma dai manyan gabaki ɗaya. Domin kuwa wannan abu ya kasance abu ne wanda yake shiga cikin al'umma kuma yana ƙoƙarin yayi mana illa matuƙar ba mu ɗauki mataki ba. Wace hanya ya kamata, me ya kamata mu yi, wasu abubuwa za mu bi domin ganin wannan abun ya daina faruwa. Don haka ku biyo mu cikin shirin, don ko yau za mu tattauna ne ta yadda abin ya samo asali da yadda hanyoyin da za mu bi mu ga an magance faruwar hakan. Ku biyo mu cikin shirin Duniyar Nishadi. A ɗan dagace mu kaɗan, da mun dawo za mu kasance tare da ku. Shirin Duniya Nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Yau ga mu cikin Duniyar Nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci, ga mu nan cikin shirin Duniyar Nishadi. A har kullum shirin Duniyar Nishadi shiri ne da ke shiga saƙo da lungu domin zaƙulo muku abubuwan da za su sa ku nishadi, su ilmantar, kana su faɗakar, sannan kuma su nishaɗantar yadda ya kamata. Shi yasa taken namu Duniyar Nishadi. To a yau shirin namu zai dubi abubuwan da ke faruwa, musamman cin zarafin 'ya'ya mata da fyaɗe da yake yawaita a sassan ƙasashen duniya. Ta yaya za a yi mu magance wannan faruwar hakan? Me yake kawo faruwar hakan? Me yasa iyaye ba za mu yi ƙoƙarin sa ido akan 'ya'yanmu ba? Wani hukunci ya kamata a yi ma duk wani wanda aka kama shi da wannan wato batu na fyaɗe? Abubuwa da dama sun faru a garuruwa daban-daban, wato abin da ya shafi fyaɗe. Ta yaya? Laifin wani ne? Wani ne yake da alhakin faruwar wannan abin? A don haka ku biyo mu, domin a yau muna tare da wata babbar baƙuwa a ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye a kuma cikin shirin na Duniyar Nishadi.
Jama'a barkanku da warhaka, sunana Munirat Abdulsalam wannan maraji din. Gani nan shirin Duniyar Nishadi da Khadija Hassan. Yau za mu tattauna ne akan batun da yake faruwa a al'umma, batun cin zarafin mata da fyaɗe. Me ke haifar da haka? Me ke kawo haka? Menene dalilin faruwa haka? Duka za mu yi magana akai. So ku kasance tare da mu. Khadija Hassan Sani shine sunana. Shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din. Ta haka yake mai kallo da sauraro barkamu da dawowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ta haka yake a malama Munirat baƙuwa ce a wannan shiri, amma na san ba baƙuwa bace ga masu bibiyan shafukan sada zumunta wato a yanar gizo kenan. Barka Hajiya Munirat. Yawwa ina gajiya. Ba gajiya, da fatan an iso lafiya. Alhamdulillah. Ya ayyuka. Masha Allah. Ya kujiba. Muna nan muna fama. To Allah subhanahu wata'ala ya zama dace da ya wannan lokaci dai na wannan wato annoba. To gashi nan muna fama da shi. Gaskiya ne, to Allah Muna kan subhanahu. wanke hannu. To haka ne, an ce a ci gaba da zama a wanke A hannu. wanke hannu. Idan ka wanke, in ka ji yunwa ma ka ci gaba da wankewa. Allah ya yarda ba za a rasa abin da za a ci ba. Shi bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abinci. Haka ne. To Hajiya Munirat, na san ba baƙuwa bace, amma masu kallo da sauraro za su so sanin wace ce da kaji an ce Munirat Abdulsalam, wace ce, daga ina take, daga ina ta taso, wasu abubuwa take gudanarwa har zuwa yanzu. Okay, kamar yadda da kuka sani, sunana Munirat Abdulsalam. Ni yar jihar Borno, and na tashi a Taraba State. Na yi karatu a Kaduna, and then na aiki a Kaduna. Ce basically tsakanin Taraba State, Adamawa da Kaduna. A nan ne karatu, ne aiki na, and yanzu kuma na da Abuja da zama. Kamar yadda jama'a suka sani, wasu suka sani, waɗanda ba su sani ba kuma ina vlogging a YouTube. Kina dai abubuwan da ya shafi harkar sada zumunta dai. Yawa to harkar da ya shafi sada zumunta. Hausan ne, kin san Hausan mu na North East sai a hankali, bai da wani karfi da yawa. Gaskiya bai da karfi, zaka ji namiji a ce mace. Yayi mana, yayi. To haka yake, masu kallo da sauraro, a yau muna tare da Munirat Abdulsalam. Munirat Abdulsalam tana ɗaya daga cikin mata da suke ƙoƙari wurin ganin kare mutuncin 'ya'ya mata da kuma wato yara ƙanana. A yau za mu tattauna, kamar yadda muka ce muku, cin zarafin mata da kuma fyaɗe da yake yawaita. Da farko Hajiya Munirat, me ke kawo faruwar hakan a tunaninki? Menene musabbabin wannan abun? To wannan abun da ni na fi so in bi abubuwa akan yadda na karanta shi, ko kuma ce yawa yadda na sani. Aka ce na farko ya fara ne a lokacin slavery, lokacin da ake lokacin bayi, ka ɗauki bayi, za ki kalla namiji ya je, ko in ce baturai sun zo sun ɗauki bakake, sun je sun kai su, to suna da dama su kwana da matan ɗan, sukan yi fyaɗe da matan nan, sukan yi duka abubuwan da suka ga dama, haka ma yara da sauransu. To ya samu asali ne tun lokacin, tun a wannan zamanin ɗin ake yin shi fyaɗin ɗin. Kuma fyaɗe bai shafi yaro ko babba, ko kawai dai cin zarafi ne wanda ake akan mata. Shi wannan fyaɗen wato yana ta ƙaruwa a cikin al'umma. Za mu iya cewa a yanzu abun ma ya faɗaɗa, ko kuma ce ya yawaita, irin ana yawaita yin shi. Shi wannan abu, idan muka ce fyaɗe, ya abin yake, wa suke da laifi, wa kike ganin a matsayin shi ya kamata a ce wannan laifin faruwar hakan daga wuri kaza ne? Eto kin ga ba wani specification na laifi, saboda
fyaɗe ana iya yi wa namiji ana iya yi wa na mace duk da cewa an san da cewa percentage ne waɗanda suka fi yawa akan mata ne but ana yi wa maza fyaɗe. Sannan kuma wannan abun ba wai ko irin yanzu bane ya fara, ana yin shi fa an daɗe ana yin shi, amma da daɗewa mata ba su samu murya ba. Sannan shi namiji kuma ban san ta za a danna namiji ya zai fara gaya ma duniya ba. So maza suna yin shiru, and then matan kuma ba su da muryan da za su yi magana akai, saboda akwai abin da ake cewa stigmatization ko. So abu ne wanda yana faruwa a cikin gidaje tsakanin uba da yaran shi, tsakanin kanin mahaifi da tsakanin makwabta, tsakanin yaya da kani, tsakanin irin abin da ya bai da wannan. Idan na fahimce ki wato Hajiya Munirat, ko in ce shi wannan bayani da ke kokarin yi, wannan al'amari na fyaɗe akwai sakaci na iyaye. Eto ana iya a ce akwai sakaci na iyaye, amma haka ne, akwai sakaci na iyaye saboda yawancin iyaye suna tayar da yaransu ba abin da ake kira sex education. Ba sa sanar da su abubuwan da ya shafi jikinsu, abubuwan da ya shafi al'amuran da ya shafi yadda za su zauna da mutane, musamman namiji. A sanar da ke a matsayin ki na ya mace wace ce me ya kamata in kika yi zai zama matsala da sauransu. Yana da kyau, ana samun matsalan nan ne. Kin ga yawancin iyaye mata akwai waɗanda musamman na karkara ba su iya aje yaran su gaya musu gashi yadda ya kamata, daga kan sarki ma ga yadda ya kamata ki sarki a matsayin ki na yarinya ya mace. Kar ki bari a taba miki wuri kaza, kar ki bari a taba miki wuri kaza. Kai ma ɗa namiji, saboda wannan abun yara mazan da suke yin fyaɗin din, wannan bincike ya nuna akan cewa yawancin su 90% na waɗanda suke yin fyaɗe musamman akan yara kanana su ma an yi musu da suke yara. An yi musu lokacin da suke yara kanana. Shi yasa yake in suka tashi suka samu karfi sai su ji kaman su ma bari su yi abin da aka yi musu din nan. To kin gani yana da kyau yaro namiji ko na mace in ka haifa, in ka riga da ka haifa ka zaunar da su tun suna zuwa primary school, saboda an samu cases na malaman makaranta suna ma yara, an samu so tun suna yara ka nuna musu wannan wurin ba za a taba ba, wannan wurin ba za a taba ba, wannan wurin in aka taba kai kuka, wannan wurin aka taba kai ihu, tun ana kai ihu har ki nuna musu wannan wurin in aka taba zai iya zama maka matsala, zai iya zama maka matsala. Sun fara mallakan hankalin kansu kenan, har ka nuna musu wannan wurin in aka taba kai maka rama ko kuma kai retaliating. Daga nan kuma koyar da su yadda za su kare kansu. To wasu iyayen ba sa wannan, kafin nan ma a jirgin sa fyaɗe zaki kalla yarinya ta tashi sai dai ta ga kai ta fara jini kamar irin jinin al'ada, ba ta da ilimi akai, bata kai stage inda a makaranta za a koya musu ba, saboda a secondary school daga SS1 ne a biology class ake koyar da waɗannan abubuwan. Yara mata kuma daga shekara tara suke fara ganin jini ko har zuwa 16. Yawa har haka dai kin gane. To ya kamata tun daga gida uwaye ne za su koya musu waɗannan abubuwan. To sai suna ga kamar abun kunya ne, kuma wannan ba abun kunya bane, abun da yake da muhimmanci ne. Abu ne mai muhimmanci. Sanin kanki a matsayin ki na ya mace yana da muhimmanci. To anan ne iyaye suka yi sakaci. Sannan na biyu kuma inda suka yi sakaci shine akwai waɗanda suke sanin wannan abun yana faruwa a cikin gidajensu. Sun sani yaya yana yi da kaunar shi ko kuma mijinta yana uba da yar shi, sai ki kalla ta bari ta yi shiru. To ina dalilin haka? Na farko wasu suna so su kare auren su, na biyu kuma suna so su kare mutuncin yarinyar ita wanda aka kinga a society dinmu da muke ciki. In aka fito aka ce akan cewa yarinyar nan an taɓa mata fyaɗe, sai ki kalla mutane su fara gudunta. Muna da abubuwa da yawa da muke stigmatizing. To saboda haka sai ta ga kamar in ta fito ta gaya ma duniya akan cewa wannan yarinyar an mata fyaɗe, yana iya hana yarinyar nan samun mijin aure, yana iya samun yawa abubuwa da yawa da so sai ta bar yarinyar din a halin da ake ciki, shi kuma mai yin fyaɗin nan ya ci gaba da yin abin da yake yi. Don shi ba zai fasa ba. Don shi ba zai fasa ba. To anan ne suke yin sakaci, saboda me in kika yi shiru ke har ki mutu ranki zai zauna a ɓace.
sannan yarinyar din wanda ta tashi din ba za ta tashi a macen da kike so ta zama ba, ba za ta taba zama cikakken mace ba yadda kike so ta zama ba, saboda za ta riga ta samu matsala, kuma ba a zauna an yi addressing na matsala ba, a sanan ma da ita cewa wannan matsala bane to so shine inda sakacin yake. Wato mu Munirat, wasu suna ganin yawaitan faruwar fyaɗe matsala na farko kamar yadda muka ce wurin iyaye, abu na biyu kuma matsalar ga yanayin akwai mu ajiye kamar misali ƙananan yara su wa'annan za a iya cewa matsalan iyaye ne, saboda akwai lokacin da ya kamata ki sanar da yarki abubuwan da ya kamata ta sani a matsayinta na ya mace. Ya kamata idan na taso ina tunanin ni Khadija ce, in san wace ce Khadija, me ya kamata Khadija ta yi a matsayinta na mace, me ya kamata Khadija kar ta yi a matsayinta na mace. Abubuwa da dama ina bukatan a sanar da ni, shi yasa ake ga kawai mun tashi ba mu san wane ne mu ba. Idan muka duba da daraja da irin martaba da kima da wasu abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya bamu ƴaƴa mata ma wannan abu ne daban, amma iyaye sukan yi sake, yawancin saken ma na iyaye ne, amma wasu kuma na ganin musamman ga manyan mata da abin ke faruwa da su, wasu na ganin daga yanayin magana yakan janyo fyaɗe, yanayin shiga yakan janyo fyaɗe. A tunaninki ya abin yake? Kin ga wannan abin da ake kira fyaɗin nan ba wani justification, ban san mene justification babu wani abu da za a ce abin nan. Ni a nawa gani a duk lokacin da mace ta rufe jikinta, a lokacin ne ma namiji yake sha'awan ya san mene yake cikin jikinta. Macen da take na a buɗe haka jikinta yana waje, namiji bai cika sha'awan shi ba. Abun mamaki shine yana wuya ki ga namiji ya zo ya same ni haka ya ce min akan cewa ina son aure ki, saboda na zama mishi abun tsoro. Kin gane? Amma macen da take na a rufe, wannan zai ga kaman wannan in naje zan iya samu in ci galaba akan abun da nake so in yi. So ba wani justification. Kin gane akwai abun da ake kira ana cewa akan cewa wai apology for rape. To akwai wanda suke apologists for rape, su suke kokarin kawo wannan magana akan cewa wai shigan mace ana kokarin faru wannan abun ne. Babu kowace irin mace ana mahaukaciya ana mata fyaɗe. Yarinyar da aka kashe ta nan mata ce yar shekara 70, yar shekara 70 da wani abu, tana kwance gida, wani dan saurayi dan shekara 25 ya shigo cikin gida. Shi ba komai ya zo yi ba, a matsayinta na tsohuwa wanda za a iya cewa an riga an kai wani yanayi ya yi fyaɗe da wannan mata. Ni a tarihin fyaɗen da nake ji ma ban taɓa gani inda aka ce wannan jikinta na buɗe ko kuma an ji an ɗauki karuwa ma an yi mata fyaɗe ba. Ba na jin wannan. Waɗanda muke magana akai, fyaɗen da ake magana akai yanzu, na ƙananan yara da har da na cikin gida maza suna yawa matansu. Fyaɗen ɗin mutane ba sa gane ne. Ban fahimta ba ne kaina, kin ce mata mazaje suna wa matansu. Suna yi wa matansu na aure. In kika buɗe jikinki, in mace ta buɗe jikinki tana ce gani nan ne, ku zo zan ba ku, so ba sai namiji ya yi fyaɗe da ita ba. A lokacin da mace ta buɗe jikinta, a nawa gani fa ko da shike buɗe jikin makala-kala ne, yana da level, yana da limit. Yawwa no babu, akwai buɗe jikin da kaman kina talla, akwai buɗe jikin da kaman kina ce gani nan zo ka karba. To a lokacin da kike ce zo ku, kuma ina maganar fyaɗe a ciki? Gaskiya ne. Maganar fyaɗe ma bai taso ba. Fyaɗe shine inda baki ce a zo a yi ba, aka zo aka yi. Kuma an yi din, kuma an ci miki zarafinki. Gaskiya ne. Kin ga kaman wato hukumomi da dama, ƙungiyoyi na masu irin kare haƙƙin mata da ƙananan yara a koda yaushe suna ƙara jaddadawa da cewa idan ana son a hana faruwan wannan abun, wato a hana faruwan wannan fyaɗe da cin zarafin 'ya'ya mata da sauransu, dole sai an fitar ko dole sai an aiwatar da wannan hukuncin da suka ce duk wani balagagge da ya yi fyaɗe ko ya yi wani cin zarafi ga 'ya mace a shafe shi. Ke ya abun yake? Kin gani, na farko ni ba lawyer bane. Ke kuma ba. Kuma ni ba judge bane. Su ne suke yanke hukuncin a
yi kisa ko aiwa, amma kamar yadda na faɗa yawancin su waɗanda suke yi din ka tashi namiji kana yaro tun kafin yaro ya balaga, tun a ce kenan tun kafin ya fara mafarki. Kin ga dai har ila yau muna nan akan sakaci ga iyaye, yawa sakaci. Yar aiki tana gida, abin da ya kawo ta kawai ta tsaya a wurin aikinta ga iya matsayin yanzu kan ma a zamanin da muke kuna iya iyaye suna iya sa security camera a ce duka suna zuwa aiki saboda ai preventing na duka wannan ko da za mu zo duka kan wannan ko I'm sure, but yanzu muna magana akan su din waɗanda suka yi din ko wannan ya je ya fyaɗe sai a duba tukuna mene dalilin da yasa yayi, duk da cewa ba justification na yin haka. Amma idan kai fyaɗe dole sai an duba dalili? To babu, amma in rate din yayi yawa kamar yadda yanzu ake magana akai ana magana akai din nan sai a duba is like abu ne wanda an yi ma wannan ni ma bari in je in yi, an yi min ni ma bari in je in yi, to za ci gaba da kashe duka wanda suka yi ne? Kin san mutane nawa suka yi so far yadda muke magana within a satin nan kawai cases guda nawa ya fito, za a je a kashe duka wanda suka yi ne? Akwai wata yar shekara 12 wanda mutum 11 suka yi mata fyaɗe, sun kai mako ko in ce sun kai mako 2 suna hakan, amma hakan bai fito ba sai a wannan lokacin, wanda a ciki in kika duba akwai ɗan kimanin shekara 57. Wannan me za a kira shi? Rashin za mu iya kiran shi musiba ce, za mu iya kiran shi irin gashi nan dai abin ma ka rasa ma me za ka kira shi a matsayin ki na uwa. Kar a ɗauki laifin nan duka fa ai ta ba ma iyaye. Me yasa Hajiya Munirat? Saboda shi wanda yake so ya cuce ka fi ka wayo. Kin ga akwai case din da muka yi na Fatima a Kaduna ko? Case na Fatima was so sensitive, yanzu haka nan yana akwai shi a SoundCloud, akwai shi a VIO, wani VOA ne ko ake cewa shirin yau da gobe. Mun yi wannan interview din shekara 3 da ya wuce. Ba irin yadda ba mu yi ba, mu yi kokarin sare yarinyar na Fatima har san da muka cire ta daga makaranta saboda wannan yana so ya rika yin fyaɗe da yarinyar nan. Muna maganar yarinya mai shekara 5 ne ana, so wanda yake so ya cuce ka ya fi ka wayo, ba ko da yaushe bane laifin iyaye bane. Kin ga na farko kana iya kaman yanzu a ce fi sabilillahi kin auri mijin nan kun zauna shekara da shekaru sannan kuka zo kuka haifu, don ya ce yana so ya dauki yar shi yarinya ya mace yayi wasa da ita ko kuma su shiga daki, kin ga ba za ki kawo a kanki akan cewa wani abu bane. Kiyaye tunanin ubanta ne ba wani abu bane. So in za a faɗa laifin iyaye din ma a rika duba, a rika sawa a skeli. Su ne suke da laifi, waɗanda suke wannan aikin su ne masu laifin. Kar ka yi shine kawai. To haka yake masu kallo da sauraro, kuna ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin Duniyar Nishadi. Kamar yadda muka ce yau shirin ya dau wani wato a shafi daban, domin kuwa a yau muna tattauna matsalar da take ta karuwa, take ta yawaita a cikin al'umma. Matsalar da tana barazanar saka mu cikin wani yanayi matukar ba a dauki matakin da ya dace ba. Matsalar da ta cin zarafin mata da kuma fyaɗe ƙananan yara da ma manyan da kuma mazaje gabaki ɗaya, inda muke tattaunawa da wato Hajiya Munirat Abdulsalam. Za mu ɗan yi ratse albashi da zaran mun dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Kai na basa. Ba daura ka? Me kamar ina jin labari kace ka fasa? An ce zaki tafi da ni Abuja, zaki sai da ni kuma ba tsada zan ba. In kin je kika bai da ni doya, ni gari zan yi. Daga nan sai Abuja. Abuja ba inda za mu saya. Ta zo daga Abuja za ta auri Sele. To kai kana so na celebrity. Ina son ki. To kamin kirari. A lafiya. Amarya, a lafiya, uwar mara uwa, mai uwan ma ke ce uwansa, a lafiya, da ta lafiya sarauniyar mata.
Masu kallo da sauraron mu barkanmu da wannan lokaci. Ga mu nan cikin shirin Duniyar Nishadi. A har kullum shirin Duniyar Nishadi shiri ne da ke shiga saƙo da lungu domin zaƙulo muku abubuwan da za su sa ku nishadi, su ilmantar, kana su faɗakar, sannan kuma su nishadantar yadda ya kamata. Shi yasa taken namu Duniyar Nishadi. To a yau shirin namu zai dubi abubuwan da ke faruwa, musamman cin zarafin 'ya'ya mata da fyaɗe da yake yawaita a sassan ƙasashen duniya. Ta yaya za a yi mu magance wannan faruwar hakan? Me yake kawo faruwar hakan? Me yasa iyaye ba za mu yi ƙoƙarin sa ido akan 'ya'yanmu ba? Wani hukunci ya kamata a yi ma duk wani wanda aka kama shi da wannan wato batu na fyaɗe? Abubuwa da dama sun faru a garuruwa daban-daban, wato abin da ya shafi fyaɗe. Ta yaya? Laifin wane ne? Wane ne yake da alhakin faruwar wannan abin? A don haka ku biyo mu, domin a yau muna tare da wata babbar baƙuwa a ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye a kuma cikin shirin na Duniyar Nishadi. Jama'a barkanku da warhaka, suna Munirat Abdulsalam, wannan maraji din. Gani nan shirin Duniyar Nishadi da Khadija Hassan. Yau za mu tattauna ne akan batun da yake faruwa a al'umma, batun cin zarafin mata da fyaɗe. Me ke haifar da haka? Me ke kawo haka? Menene dalilin faruwa haka? Duka za mu yi magana a kai. So ku kasance tare da mu. Khadija Hassan Sani shine sunana. Mu shirin Duniya Nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin Duniyar Nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Barkanmu da dawowa mai sauraro da kuma masu kallo. Hajiya Munirat, barkanmu. Dawa barkanmu. Idan muka je wato ga batu na kamar yadda kika ce a daina dangantawa abubuwan a mai da shi kamar misali ga iyaye kaɗai. Iyaye, Hajiya Munirat, a fahimta ta suna da rawar da za su taka. Sosai. Matukar a matsayinki na uwa ya kamata ki duba wasu abubuwa. Dole za ki ga canji ga 'yarki ko ga ɗanki. Idan kika ga wannan canjin yana da kyau, kai bincike domin sanin me ke faruwa. Kuma haka Hajiya Munirat, a tunanina hakan na faruwa ne yayin da iyaye ba su ɗauki 'ya'yansu kusa da su ba, irin ba su janyo su a jiki domin sanin matsalarsu ba. Haka ma wata matsala ce. So hanyoyi da ya kamata mu bi domin mu ma muna da wanda za mu taka a matsayin mu na iyaye shine mu sa ido. Sosai. Dole ne ka sa ido. Dole. Da wa ɗanka ke harka, da wa yake mu'amala, da wa yake abota, da wa irin waɗannan abubuwan dole ne a tunanina. Hakan ne ma yake. No, hakan ne ma yake. To idan kika duba kaman a cikin kwanaki da ya gabata, ko ce makonni da suka gabata a jihar Edo, ita ma wata yariyan hakan ya faru da ita. Ba sani ko kina da labari? Ina da labari. Wanda ta je irin wurin bauta ne haka ta ɗan yi karatu. Sosai na gani na aka yi. Akwai wanda ya faru a church, wanda ta je church, akwai wanda ya faru kuma ta tafi kamar da kika faɗa ta yawa shine ma wanda muna magana shine ta je wurin bauta aka yi fyaɗe da ita, ake ganin to abin zai fito wani mataki ya kamata a ɗauka, sai kawai suka wato abin har yi sanadiyar mutuwarta. To kin ga irin wa'annan, Hajiya Munirat, har ila yau dai ya kamata wannan abu na fyaɗe a tunanina gwamnati tana da rawar da za ta taka ta yadda za ta yi ta kawo ƙarshen faruwar haka. Sosai. Koya abin haka ne. Wato ni a nawa gani banda kusan kin gama in aka ce iyaye su kusanci yaransu ana nufin a takaice akan cewa ka zama abokin ɗanka, kana iya ka kusanci ɗanka, ka sama ɗanka ido ya zo ya sane ka. Kamar ya? In kina bin yari yanzu, in kika haifi yarinya ya mace tana karama, ki rika sa mata wannan mentality din a kanta akan cewa hakan zai iya faruwa da ita, kina sa mata tsoro kuma. Kin gane? Za ta kuma ji tsoron ɗa namiji
za ta zo ta tashi tana tsoron ɗa namiji, za ta zo ta yi aure za a samu matsala saboda za ta yi ta jin tsoron mijinta. Saboda irin wato kina tunanin irin abubuwan da iyaye suke maka. So the best thing shine wani iri ya za a yi kai ka tsare ɗan kaɗan shine ka jawo shi jiki kamar abokinka, ka sake da shi, ka zama ba wani sirri ko wani kofa tsakanin kai da shi. Ka yi kokarin building communication skill, me kuka yi yau a makaranta, ya makaranta me teacher ku ta koya muku kaza har ya tashi ya zama bai da abokin hira sai kai. To in ya samu ya sake jiki kamar haka, ko me aka mishi zai iya gaya maka. Na farko kenan matakin da gwamnati ya kamata su ɗauka kuma na farko shine sensitization. Kin gani ana samun matsala da yawa, babban matsalan shine akwai mutane da wanda basu ma san bambancin zina da fyaɗe din nan ba. Na biyu kuma akwai waɗanda akwai rape apologies, sorry ban san sunan shi da Hausa ba, waɗanda suke son dai a dan yi ma abun kwaskwari mai yawa, waɗanda suke kokarin cewa akan cewa akwai dalilin da yasa ake yi kamar irin a dan yi ma mutum uzuri ba wani uzuri a cikin wannan lamarin din. So gwamnati ya kamata, ni a nawa gani fa, duk da cewa ni bana aiki da gwamnati kuma sun fi ni sani abin da ya kamata su yi creating avenue na inda za su kira specialist. Akwai doktoci waɗanda sun zama ƙwararru akan wannan harka din, su rika fitowa gidan television da gidan rediyo suna magana akan wannan abu, saboda abu ne wanda yana faruwa. Kuma sai yanzu ne aka gani ya dace, don ko lokacin da ni na fara vlogging dina akan waɗannan abubuwan nake so in yi magana. Don tun daga case na Fatima, cases din da muka a Kaduna state government sun dauki abun serious. Gwamnatin Kaduna su kan sun dauke shi serious, because a gabana sun yi handling cases ya kai guda 10 akan hakan din, akai bayan na Fatima. So kin gani irin waɗannan abubuwan ya kamata a kara jaddada mutane, a nuna musu ga abin da bai kamata ba. Wannan abun ba laifin matan nan bane. Yau in kika duba, na farko in yarinya ta ɓace za a ce uwar ne, in aka je aka yi fyaɗe din nan za a ce wani irin kaya ta saka, in aka je aka yi ma yarinya fyaɗe za a ce a'a uwarta tana da sakaci, bata bata tarbiyya mai kyau ba, a'a shi yasa hakan ya faru, a'a matan din tana so ne, ba ta so. In mace ta ce maka ba ta so ne. Akwai kalmar, wato akwai wani kalma da mutane ya kamata su fahimta, nake tunani. Akwai abu guda biyu, a da a'a, akwai bambanci. Akwai wanda zaka ce kaza ta ce maka kaga wannan ba fyaɗe bane, ba fyaɗe bane. Amma idan ta ce maka har ta bi ka, kaga ba fyaɗe bane. Amma in ta ce a'a ka kuma yi, kaga ya zama fyaɗe. To idan muka zo ga yara ƙanana kuma, in kika duba su ba su san wannan abu, ba su ma san da a'a din ba su san da a'a a wannan harkar. Shi yasa na faɗa ba shi da wani justification. In aka reducing din shi aka ce akan cewa don yanayin dressing ko shigan da mace take yi ne, to su yara ƙanana kuma fa. Banda haka in kika duba a tarihi, lokacin da aka faɗa wannan abun yana faruwa ko kuma ya fara faruwa, ko kuma in ce lokacin da suke slave trading da sauransu din nan, a wannan lokacin din iyayenmu din nan ko kuma ce kakanninmu ba sa saka kaya, suna yawo da sun mane kawai, zaki kalla da su a waje da komai da komai. To ko namiji kawai in ya ga su sai je tabko su kawai ya shiga. Kin gani, so ba justification na wannan abun din. Kawai ni a nawa gani kawai rashin lafiya ne. Duk wanda ya je wannan abun bai da lafiya. Akwai psychological disorder ne mana. Saboda in lafiyar ka kallo zaka je ka kalle yaro wanda bai gama cika mutum ba. Wani ma zaki ga ɗan shekara 2 ne. Wanda ta gama cika mutum, mace ma karan kanta. Mene wannan ɗin zamantakewan ko in ce kusantan juna. Yarda dai. Kafin ku kusanci juna, ni a nawa gani fa sai in akwai mutual kawai dai idan akwai fahimta da kuma irin dole ne za ta kalle ka ta yi dariya, kai maka yi dariya kafin na aje ko ina. Gaskiya. Amma duk inda ba duka irin wannan an yadda da juna, an fahimci juna. Amma ko matanka ne in ba irin wannan, I don't think kai din ma za ka ji sha'awan. Kin gani kuma ba kyau. Ka rage mata darajanta, ka rage mata kimanta. Andan yawancin yara waɗanda ake musu wannan abu, yara kanana suna tashi sai ki kalle sun sani maza. Gaskiyar magana kenan, zaki kalle sun tashi ba sa son maza, ba sa son wani mu'amala da namiji,
saboda faruwan wannan abun da aka musu tun suna yara. Kuma ba abu ne wanda ba kamar yanzu da ake magana akai yana taimako sosai. Maganar da ake fitowa social media ana ta yi din nan, wanda take yi din da a ce zaki zauna kusa da shi kalla tana kuka, daga kukan nan tana fitar da abin da yake cikin ranta yake mata ciwo, to za ta samu dan sauki a cikin ranta. So ana encouraging su fito su yi magana, in ba za su iya su yi magana ba ma openly su a nema waɗanda kamar da na faɗa aikin su ne su fito su yi magana akai. Gwamnati kuma kamar da muke faɗa su sa baki a ciki, saboda wannan yana destroy na society sosai. Al'ada ne wanda ba namu bane, gaskiya muke kokarin yawa to kai. Kuma in kika duba wato maganar fyaɗen nan abu ne wanda zamu ce a yanzu shi ake ta bayani akai, shi yake ta kai kawo a shafukan sada zumunta, a kunnen mutane, a bakin mutane. Amma kuma akwai wani abu da ke faruwa yanzu, Hajiya Munirat. Abu da ke faruwa shine zaki ga wasu bayanan fyaɗen zaki ga abu ne shekaru da dama, sai yanzu ake maganin su. Wasu suna ganin kamar hakan bai dace ba, wasu kuma suna ganin kamar hakan akwai wani abu da yasa ake yin hakan, saboda yawanci yanzu waɗanda ake danganta su da wato maganan fyaɗen, in kika duba wasu jarumai ne, wasu ga sunan dai irin sun ɗan yi suna a duniya, so abin ya riga ya tafi shekaru da yawa, amma yanzu kuma aka fito da abin. So wasu suna ganin kamar dai abin dai akwai wani lauje cikin naɗi haka. Akwai kes na matan Timi da Kola da Fato Yimbo ne ko wani pastor din nan wanda aka ce ya faru lokacin shi was shekaran ta 17, and then kuma sai last ne ko ina ga ta zo ta fitar da maganar din. Banda ita ma ga wasu nan yanzu in kika duba ana ta yi. Wato abun din ban san yadda wasu suke tunani ba, kuma ba zan iya yi magana on behalf of da muryan wani ba, yadda wani yake tunani ba. To amma kuma a matsayin kina amfani da muryan al'umma. Yawa to amma ni a nawa gani wannan fyaɗe din nan yana da stigma a tattare da shi. Na farko ke ne duniya za su yi wa kallon banza, na biyu in ma macen ba ta yi aure ba ke ne za ki yi asarar aure, na uku ke ne duniya za su sa wa ido su ta surutu kai har ma wasu za su kira ki karuwa. So ban ga wani dalilin da zai sa mace ta fito da muryan akan cewa tana da wannan damuwa shekaru da ya wuce. Maganar da muke na tun shekarun da ya wuce is the same maganar da nake yi tuntuni akan cewa su fito su yi magana ko bayan shekara nawa ne. In ma an yi lokacin da kike shekara 3 ne inda zaki magana, yana da kyau ki magana, saboda shine abin da zai sa ki samu kwanciyar hankali a ciki. So magana wai don an yi shi shekarun baya yanzu kar su yi magana ba hujja bane. A fito a yi magana din saboda a samu sauki ciki a cikin ranki, ki ji ke ma kin samu kwanciyar hankali. Yawancin abun da ba shine abun da muke faɗa ba, an yi abu tun mutum yana yaro, yanzu da ya girma yazo yana dinga shafan shi, ko yazo yana rika damun shi ko kuma wani abu makamancin haka. So ba wani justification ne kawai a bar su, amma akwai waɗanda kuma suke son suna, kamar da kika faɗa tauraro da sauransu, kuma za su iya su yi kome. Na zauna da irin waɗannan mutanen, za su iya su yi fabricating na kowane irin labari don su samu a ce sun yi wannan suna din nan. To irin waɗannan kuma shine sai a ce su kawo receipt, su kawo tabbacin akan cewa hakan ya faru. To ai gaskiya ne magana ta fi sabilla, don kin ga akwai kesin da muka yi a wannan lokacin ina ta kai ga samun wannan receipt ko wani abu. To shine din ba ki fito ki magana saboda yanzu a hana, ai ana yin magana dan a hana ne kar ya ci gaba da faruwa. To in ta fito ta yi magana, musamman wanda duniya suka santa, abu kaza an yi min, za ki kalli iya za su daɗa tsarewa kamar da kike faɗan ɗin. So magana yana da kyau ni a nawa gani gaskiya, kuma ko bayan shekara nawa ne aka maka ka fito kai, sai dai akwai waɗanda kamar da na faɗa, but it's only few gaskiya. Saboda ba karamin wannan bane, courage, it takes a lot of courage daga wurin ya mace ki fito ki ce akan cewa an miki fyaɗe, ba karamin courage bane. Saboda ni yawancin waɗanda suke zuwa su same ni, waɗanda aka musu fyaɗe din nan, don Allah dan Annabi Munira kakki yadda wani ya san da cewa in ce ba
gaskiya ne saboda yanayin al'ummar da muke ciki da kuma yanayin yadda al'ummar da muke mu'amala duk rashin kunyan ka fa a rayuwar duniyar nan duk inda kai ido hudu ma da wani dan adam dan uwanka dole ne zaka saukar da idon ka kasa ba za ka dai kalle mutum cikin ido ba daga haduwa da shi balle har a je ka fito kana ga duniya gashi kuma akan kariya to duka wannan ni ana gani duka rape apology din ne ana kokarin juya narrative din ne wannan ba labarin da ya kamata a juye shi bane wannan labarin abu ne wanda ya faru da mata da yawa yana faruwa kuma yana kan faruwa kuma in ba a sai an yi magana an kara an yi magana an jajata an dinga yin magana akai ba ba zai daina faruwa ba kuma wannan abun ba ma wato Najeriya kadai ba yana faruwa a duniya saboda idan kika duba akwai case din da Ethiopia mutum 100 kimanin mata 100 ne a wannan kuma dokar kullewa da aka sa kimanin mata 100 aka yi musu wannan al'amari na fyaɗe so kin ga abun idan muka kalle shi muka yi buris da shi wannan abun zai zame mana matsala nan gaba saboda zai kai lokacin da ba za mu iya taimakawa kanmu ba kuma a wannan lokacin abun ya riga yayi mana illa so a ƙarshe dai Hajiya Munirat a matsayinki na mai amfani da shafukan wato sada zumunta da wayar da kan al'umma a wasu abubuwa da ya kamata su sani wannan abin da kike yi kimanin shekaru nawa kike yin sa kuma wasu irin nasarori kika samu akai ni ba fara yi don kuɗi ba na farko kenan kin fara ne dai kawai na karantawa muna da lokaci ne ba da labarin abin da ya faru da Fatima babu lokaci to kin gani ni kawai an kawo kes ne maganan yarinya an ce akan ce yarinyar na shekaran ta 2 kusan shekara 3 ana yin wannan ana fyaɗe na sai to me yasa ba ku hana ba suka ce ana jin tsoro kowa yana jin tsoro na ce akan ce to in dai magana ne zai faru ana iya zuwa a daddatse ki na ce to ni kuma ni zan yi magana duk wanda ka ga ba na tsoron datsa ba duk wanda abin da ka kalla ya samu bawa da sanin wallahi Allah ne ya sa zai kasance haka amma dai na gudu bayan na saka shi a bayan kanta sai da na gudu so kin gane ba wai abu ne wanda in dai har a rayuwa bai kamata ka saya sai abu ya zo ya samu naka ba kafin ka ji zafin shi ko na wani ne ya kamata ka yi hubbasa ka taimaka ka saya kai ma ka sa kanka a cikin takalmin wannan mutumin in kai ne haka ta faru da naka ko dan uwanka ko waye naka ya za ka ji a cikin ranka haka ne to Hajiya Munirat ga lokaci yana hararan mu amma zan so a dan takaitaccen lokaci ki ma wani kira kike da shi ga mata a daidai wannan lokaci ina kira ga mata waɗanda abin ya riga da ya faru da su su san da cewa ba su kaɗai ba ne akwai mata da yawa waɗanda hakan ɗin ya faru da su kuma wannan abu ne wanda ba za ki taɓa ki manta ba har iya adadin rayuwar ke musulma ne ke krista ne ki sai ki addu'a akan wannan abun kuma ba wani abun da zaki ji kunya bane kuma ba laifinki bane babban kiran da nake so in yi ga mata kenan ba laifinki bane don wannan abun ya faru da ki laifin shi wanda ya aikata wannan abun ne sannan uwayenmu kuma waɗanda suke cikin gida don Allah don annabi a sa ido akan yara mata da maza kan ku ce za ku saya akan mata kawai yaran maza su ma ana musu ba wani magana wai mace ko namiji ne duka biyu ana musu so ku sa ido akan lamuran yaran ku daga kan makaranta waɗanda suke da masu aiki da kowa da duka abin da suke na aspect na rayuwarsu gaba ɗaya. Gaskiya ne me kallo da saurare da fatan za a yi mana afuwa abubuwa da dama da za mu tattauna akan wannan matsala amma aka ce lokaci baya jira sai dai a jira shi. Hajiya Munirat godiya ta musamman. Ni ne da godiya. Muna godiya Allah subhanahu wata'ala ya mai da ke gida lafiya. Amin. Khadija Hassan Sani ke cewa mu haɗu a wani makon sai an jima. Shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. A bangaren zababbu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki. Kana kuma muna da waƙoƙi. Kusa na ji ciki na juyawa dan gyara su inda kanka na nunawa. Khadija Hassan Sani shine sunana.